marsho ki duba gaban shehu bayan shehu na ɗiba mutum gaban shehu bayan shehu na rikirkice himmatu shehu gani kiɗan duba ake yin gagare ni ban taba ba ina kuma yan taba masoya na shehu ga mu muna tuba da bari kira na ke ya barama kula ni ka bani so ka da danyen ma da san ka nake ado kasa har da sama gaban ka ina da ɗin ta gidan ma salatu alaika da masoyina ka sa ali sahabu muna murna da fadima mun kasa suturar ma'ana sadatu muna da kukuji kogina mula shau na mutujani kai ne a tiku na san ka aikin da ja ne abubakari na ce iya gwarzo ne muradi mula ya kami su kai duka ne muje yan uwa muje da batun mutune jiyan gana kewaya a cikin hulli motar su barau cikin ta na samu guli aye yare na namu kusa kwalli masomi mabayyanar dukkanin alam cikin ka nake na samu batu ka'im da san ka nake ado na shehu kurum zuwan ka ya zo da komai sun yi sanin mutane da aljanu gujiyar magana mu so shehu kunjiya ta kuna jina da kaki kana cikin ramin kuna mu kama hakikanin duka gausina muna ta kira a zo abu bar'ama soyayya gare shi tafi gaban nema mace a cikinsa za ka ji ka sama dukan wahala ta barka ka je ka sama o bar'ama kun ka ne ka halitta shanu da raƙumma cikin ka na gansu babu batun rigima cikin ka na dawwama masanin digama sai Allah la ilaha illallah kai da kai gibri mai zama ingarma da kai majanunu kusa ya kasa zama da kai ne mimimiya ya dumauta kuma da kai sana awwalu ya rabauta kuma da kai fatayin fituri ya gawurta da kai ne arazimi ya cire tuta da kai mushiri yake ta sifanta ta da kai ne a kusan ka yake banta da kai ne balaraban je gan mu yayi da kai ba fulatanin faila ya kai da kai ne ba fatina gurmi layi da kai mahadin Kano yau ba shayi da kai sasanusi ya aje mulkinsa da kai babalam ya zub da hawayensa da kai ne yahuza zari ya yi nisa da kai dukkanin sadatu suka yi marisa da kai ahmad ya gagari yan wahala da kai ne mola ya sisa yake faila da kai mai yaban kasa biyu dan faila da kai ne ake ta yin zikirin Allah karatu daban-daban masana Allah mu je da kyau duka yan faila mu kama uban mu shine dai Allah bar da batun yar shine Allah mu kama ku bar da shehu ya kage ta shine asalin gaba ɗaya yayi ta ka so shi ka bi shi shine dai mafita da ka kisiya ta auka ka same ta ni dai na rike ka koda zan halaka saboda hakikaninta tana gunka wuya ba ta sa na barka ina naka ka bani yabo da so na kasanta haka muradin mu kai kadai na kaso gausi masoya ka ba su gausa a ya gausi makoma da kai nake duka an fasi sufa a sufa na ganka garin kosi kana da gani a wannan zamani da ka yi kira su ce maka kai rauni rauni a cikin ka tabbas yau gani
gaban ka na durkusa tsara rudani mahaifin ya tafi da shi'uninka umman a ko da yaushe ta zamta ka guri na daya kurum da begenka gabani muradina na kasanto haka masoya gare ku sabi udai naku kaunar ku gare ni babu batun shakku murungu so da kauna junanku mu killace sirrukan mu je fiku masoya gare ku san ku cikin ruhi mutum manci jani kalbu zuwa ruhu ka so dan uwanka wanda kuke ruhu fiye da na jasadin ku ban ihu masoya gare ku babu batun rabuwa mu bar dukkanin rudin 'ya'yan wawa cikin mu da gaskiya bar batun da'awa nasiha gare mu kun ji mu kara hawa rayar da ni in yas dai kai ɗaya ne idan har ka so gashe ni dukan ɗaya ne tsare ni da ja da kai kai ɗin kai ne wayar so ka bani gausin dai kai ne ka huci yana ina yau ya buya MD ya Muhammadin Malam Hayya da Rabi'u ta ga dai maza ai zawiya batu a cikin ka Sabi'u bai gajiya sai masoya mu haukace a cikin gausi mutane da aljanu duka jinni insi kaho za a wusa kunje ku bar hobsi samun tijani gama a NGC shehu ya bata samu daina faɗin shehu gida na biki tukunyar namuru shi faɗin hailala a kullum ba ihu zikirin na razumi Allahu mu je kundi yan uwa bar amana ce mu zama rike shehu duka ma'alkince uwa da uba mazan ma hada da mace rayayyu kira na yi zuwa na mace mu zama kula yan uwanmu da san juna hakan za ya taimake mu masoyana domin shehu ne ya ce a yi san juna kowa ya haƙinsa ya sauke aina masoya kiran ku na yi misalura cikin akwai wasu mafala gaira su zo da abin da ba shi cikin faira su ce wai hakan ga shehu ya tsatsara na aminta ka muje dangi aikin wani a bar shi akwai zogi fana yan fana mu ne dangi haka yan haka igu an yi zugi batuna a nan cikin mu masoya ne ka je ka dirar da aiki kai ɗaya ne hakan bai kamantuwa da su dan wane ku koma ga shehu nan kuma fari ne hakika muna ciki ba ran gajiya ubanmu Muhammadin Malam kujiya mu daure mahaukata 'yan zawiya kiran mu ga ku mu danna kar mu tsaya kira da kira batun mai mimiya shine dai adam mu kab 'yan zawiya yace sai ujuna duka babu tsaya sai kowa ya tsaya kwaran kwatsa zai jijiya ni dai tun gaban zuhuri na biya ba wai zahirin jiki ba na zo na biya sirrin duka na ji sautin mimiya muje a batu na sira'iya na kwana na tashi sab asuwawiya na sha na ci arziki na su kafiya sai na sa sutura batun mai garamiya o shehu kamisu ya saka na haya ina da tawassuli gibri ma na zo ina da tawassuli da fitu ya azo ina da tawassuli da harazu mu zo ina da tawassuli tijjani na zo ina da tawassuli da sulusu kurum ina da tawassuli da atiku na'am ina da tawassuli da na ce diya dam ina da tawassuli da rukun da kukan ina da tawassuli da muradina kula
ya kame su kai ne gata na na dinari da kanta masoyina ka ƙara riko da niyya mun izina anan ne nake ta so na tsaya ku jiya masoya na shehu kar da mu dan juya kira na anan na ce kada mu gajiya bawon ku yake yabo sabiyun faira Allah la ilaha illallah Allah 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 yes san ka ne da ni kai kake da ni shu san ka ne da ni kai kake da ni shu ka tausaya mun ka ji kaina yes ya shu ka misale ka bidaka yes